kuma ta'ala da ya halice mu a cikin wannan duniya da muka samu kanmu a wannan lokaci a cikin wannan duniya Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu imani da kaddara da abin da shi Allah ya zartar sai ne daga cikin shika-shikan imani guda shida imani da kaddara ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ne daga cikin shika-shikan imani guda shida wani sahabi Jabir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana koya mana maida al'amura ga Allah abinda ake cewa istikhara maida al'amura ga Allah yana yawan koya mana ita kamar yadda yake koya mana suratul Fatiha ko da yaushe kowa da san lokacin da halace suratul Fatiha zai yi kai ne yake ya ga ya fara da haka zaka koyi istikhara ba istihara ba irta al-subu ba istihara ba irta al-sayy ba istihara ba irta ma tudun mujar da sauransu istihara ta annabi muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wata annabi ya karanta wata duk al'amarin da ya kama ka na kasuwa ne na bulaguro ne na aure ne na ayyukan ka mu'amala ko wace ce annabi ya kuma ce mu je mu yi sallah raka a biyu bayan mun yi sallah raka a biyu mu gaya ma Allah mu karanta addu'a da ta istighfara shine kamar da al'amarin da zuwa ga shi Allah in abu alheri ne sai Allah ya tabbatar maka da shi in sharri ne sai Allah ya kwabe maka wannan abu shi kenan babu wani abu ka gani da dare babu na yi istihara na ga kaza da dare ka dale wannan duk ƙarya ce ta buci Allah ke yi Bukhari ya rawaito wannan hadisi musulmi an san shi da al'amarin shi kowanne komawa ga Allah baya zaɓin kanshi sai abin da Allah ya zaɓa mishi yanzu so Allah ya zaɓa mai komi a cikin al'amarin shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce cewa a cikin hadisi da musulmi ya rawaito ajaba bi amrul mu'min ina al-ajabi da al-amrul mu'min dukkan al'amarin shi alheri ne a gare shi in tsanani ya same shi sai ya koma ga Allah yayi hakuri in sauki ya same shi sai ya gode ma Allah yayi hakuri ya ji dadi dukkan wannan ya zama to alheri ne kuma baya zama to ba sai ga mu'mini ya yi wa musulmi rayuwar mu kwata-kwata so ake mu maida ta ga Allah subhanahu wa ta'ala yanda shi Allah ya yi da mu kuma ya same ka cikin al'amarinka ka maida mai shi Allah ya zaba ma Allah ya zaba ma abin da yake ma alheri ko mene ne ka nemi zaɓin Allah ka ka nemi zaɓin kanka ko mene ne a cikin rayuwa ka maida al'amarin zuwa ga Allah muna da misali daban-daban a cikin rayuwa a cikin musulunci a cikin yanda Allah ya halitta duniya gaba daya mu dan misalin annabi Ibrahim annabi Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala da ya hana shi zuriya ya hana shi ka har lokacin da ya girma ya ce shekari ya tsufa ya roƙi Allah ya mai da al'amarin da Allah sai Allah ya ce zai yi haka ba shi da iya da shekara malaman tafsir suka ce shekara 120 mata suna da shekara 109 aka ce zaka yi abu ya fara mamaki ya kawo wannan komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya samu yaron wannan bayan yan kwanaki duba tsohuwar bai taɓa aikowa ba ya samu yaro yadda zai so shi bayan ɗan lokaci Allah ya ce yarka yaron wani la ilaha illallah to me mai al'amari ne zuwa ga Allah ya san abin da Allah ya yi da shi shine ya kama yaron nan ya sallama zai je yanka shi sai Allah ya kira shi ya Ibrahimu kattaka rubiya ka mai al'amari daga Allah ka gaskata abin da aka ce ma sai Allah ya kwantar da shi haka kwantar mai rako wanda yake shi kenan mai da al'amari ga Allah komawa ga Allah duk cikin kananin da ka samu kanka karshen shi alheri ne tun na duniya sai ya tabbata a gare ka Hajara wal Isma'il matar Ibrahim annabi Ibrahim ya dauke ne kai da dokar daji da cikin kuraye da zakuna da al'amarin Allah ta biyo shi tana ila man ta turku na zuwa ba za ta gomu a wannan daji ya kyale ta ta Allahu amaraka bi hada Allah ya umurce ka kamu nan ya ce mata na'am tace lai da yakun Allah Allah baya gona ta kan kadiya saboda imani da mai da al'amarin ta ga Allah ga kanu su komi ne da yanda Allah ya yi da ita shine to kuma gurin tanta ruwa ya kare musu abinci ya kare musu ta tashi tana ta neman jinjin zuwa su ko ta samu wani ruwa ta je nan da gudu ta komo nan da gudu da mai da al'amarin wannan na ta sai ga Allah kuma wata ga Allah sai Allah ya aiko Jibril da kanshi ya tambaye ta man an cewa ce ta ce ana haja to shi Ibrahim alaihi salatu wassalam ni ce hajar ma ta Ibrahim ila man taraka kuma Ibrahim zuwa wa Ibrahim ya barko a wannan dokar daji qala tarakana ila Allah
da ce ya bar mutuwa ga Allah Jibril ya tabbo ya ce laka taraka kuma ila kafi lafika ya bar ku zuwa wanda ya isa a bar shi ya guji kasa ruwa ya kullo ta gangaro da kudu ta zo ta tattara ta ce zum tattaru guda annabi ya ce wa rahimallahu ummuna hajar Allah ji kan uwar muhajir da ta bar shi da ido ne na ruwa ya tafi ila masha Allah wanda bai taba kasa ba ruwa ne kuma magani annabi ya ce zamzam liman shuribala ruwan zamzam yana maganin abin da aka shashi da shi kawai ne ya kawo wannan daraja saboda mai da al'amari zuwa ga Allah annabi yusuf alaihi salatu wassalam ya rayu kurun wani baban shi ke yake tsoron kai ya je ya bace baban shi ya Allah gudu shi iya tsoro ɗan uwansa tana so ta hina shi har ta ke cewa arsilhu ma'ana gadar yarta wa yarhab wa inna lahu la hadithun ga aika mu da shi ya baba mu da daji yayi wasa yayi ciwo mu da mu tiyaye shi yace ina tsoro kura ta cinye shi ashe suna neman ta hallu ne suna neman ta rubuta shi suka je suka ga ta cikin wata tsoro hijja wa al-aura jama'a dalilin komawar shi ga Allah dalilin manta al'amarin shi ga Allah wasu suka zo suka dauke shi suka tsaye shi mutum aka zo nan da shi ke jin afirka aka mano shi nan annabi rayu ba tare da uwa ba ba tare da uba ba ba tare da ƴan uwa ba yana girma kuma ƴan garin iyaye matar sarki hallatun ne shi da albasha musiba ta musiba Allah ya tsawo ya tsare shi Allah ya kai ya mai da al'amarin shi ga Allah Allah ya kula shi sai Allah ya sa ya zama to misali ga dukkan saurayi wanda zai tsare gaban shi daga albasha ya zama to misali da ƙarshen ya samu da tala ya zama to annabi ne ma ai dalilin ne dalilin manta wa al'amuran shi ga Allah aka san komai Qur'ani sura guda da sunan shi wanda ake karanta ta hatta shi kiyama suratul yusuf me ya kame wannan daraja sallama wa ta Allah subhanahu wa ta'ala annabi ayyub alaihi salam Allah ya bashi kudi ya bashi dukiya ya bashi iya da musiba ta same shi iya shi suka mutu gaba daya gonakan shi suka kone gasan shi suka lalace dukiyar shi ya zama to cuta a cikin shi har sai lokacin da cuta ta kai ta ba halin shi ya kama ya kata ambatan Allah subhana ya rabbi ku Allah wa ayyuba idna da rabba ayyuba lokacin da ya kira ubangiji shi yace ni ne rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin ya Allah cuta ta same ni kai ne majibban ma duji kai a lokacin Allah ya ce fasta da Allah hukunta muka amsa mushi me yasa saboda mun ta amfani shi ga Allah ya kuma ga Allah kun ne ne sai abun da Allah subhanahu wataala ya zaba mai Allah ya ce fa kashafna ma bihi min dur muka yayi mai duk cutar da take tare da shi wa atayna hu ahla muka bari no mai iyalin shi da yaran shi ko bidillahu ma amru muka dumta mai kwatan kwatan adadin sa a lokacin da shi me yake shi wannan daraja mai da al'amari ga Allah Yunus alayhi salam annabi Yunus dan mata Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko shi wani gari ana ce mai nainawa wani gari suka kore shi sai ya tsaye bayan hikaya shi yawa wanda ta zo a cikin Qur'ani da shi shi cikin jirgin ruwa sai tsaye ya faka jirgin ruwa ba ta da ta ga aka fara kore ta ba ma wani aka nada shi ko ya je fara kai shi Allah ya sa shi cikin cikin kaso a cikin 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 a cikin ruwa ruwa ne tsananin duhu shi zulumat da tsala cikin duhu uku daga dan yin tana ya mai da al'amarin shi ga Allah saboda haka duk tsananin da ya same ka duk kiki ta kade ya same ka duk musiba da ta same ka ya kai ba Allah ka sani da farko kana da ubangiji wanda in ka tuka hannu ka ce ya rab zai ce labbaika ya rab ya ubangiji na ya wanda ya halitta ni zai ce na amsa wa ya bawa farko abin da zai zo ma jikirin musibar ta tsare ka ko wace iri ce ka bai da kai Allah subhanahu wa ta'ala annabi Yunus daga cikin cikin jihi a cikin ruwa ne wata irin addu'a wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake ba mu labarin ta annabi sai da rantsuwa yace babu musulmi da wani tsanani zai tsare shi ya roƙi ubangiji da wannan addu'a zuciya shi ta kare ya koma ga Allah sai Allah ya amsa mishi yace addu'a dan uwa na da don ita ce inda yace la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min zalimin addu'a dan uwa annabi yace dan uwa gaba daya da nun
kai kana roƙon Allah da ita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin annabi da kai alayhi salatu wassalam Allah ya hana shi duniya lokaci mai tsawo annabi da kai annabi Ibrahim lokaci mai tsawo shi ma aka bashi da akibaye annabi da kai lokaci mai tsawo aka bashi da dai kuma ga Allah da kuma iltija ila Allah ya kuma ga Allah ya roki Allah ya roki Allah Allah ya bashi da sai Allah ya bashi da kamun ma a aiwo dan Allah ya ga mai sunan ta ya zakariya inna nubashiruka bi gulamin ismuhu yahya ya zakariya muna fata albishir da ka samu da har ma sunan shi yahya lam naj'al lahu min qawli samiya wa asaba samu wani mai sunan yahya ba tun gaba ne shi shine farkon yahya sannan kuma kowane uba yana so dan shi girma ya zama mutumin kirki ya zama mutumin salihi sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba zakariya labarin dan gashi mutumin kirki ne mai biyayya ga uwaye Allah ya ce musaddiqan bi kalimatin min Allah me kirka ta kalma ubangiji ne bai imani ne wa sayyidan shugaba ne Allah ya bashi annabtaka wa haturan wa nabiyyan min salihin dukkan wannan an ambace shi dan zuciyar zakariya ta kwanta dan da za a ba ta sunan shi kaza kuma na kirki ne annabi ne ne kuma wane ga Allah iya daga cikin nazar da tun mutane dalilin bi dalilin kuma wani baban shi ga Allah kun ne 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 yaji al'amuran da zaka yi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wal annabi Musa wal annabi Musa da ta ayyanda aka ce da nasa shi cikin ruwa Fir'auna yana kace mutane yana yanka jarirai din yaran da aka aiwa sai a yanka shi ana barin yan matan da fara duka ake yankawa daga biyu ake barin nabi kuma ake barin maza ake barin mata a barin a aka yanka maza in aka ce a jirgo yaro cikin ruwa kuma ya san halaka shi amma Allah ya tsare shi saboda zuciyar da Allah yake rabatuna ala qalbiha mun tsare da zuciyar saboda komawa ga Allah dan kace komawa ga Allah sai ka ta komo tana shayar da dan nata nono kuma ana biyar da kuɗi na shayarwa ma'anin Musa ya girma a gidan Fir'aun a cikin gida irin na sarauta ya girma na gidan amirai a wannan lokaci ya tagawa hadilau wata musiba ta same shi aka zo ana neman shi a kashe shi ya fita da garin bai taɓa sanin kowa ba ya kama hanyar Madina ya tafi ya zuba cingiri ya tsaya da kowa ba wata sabuwar fitila amma zuciyar shi ta kuma ga Allah an yi da kamar yadda ya rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin qadir kun ji adabi yace Allah duk alkhairin da ka sauko mini a da yau ni talaka ne ina nema Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin mai dawo shi ya ba shi gidan da zai zauna ya zauna shekara goma har yayi aure a gidan kuma karshen ta ma annabi Musa sai da Allah ya mai magana turmudi babu alkafa shine ake cewa Musa kalimullah wanda Allah ya mai magana ni ya kawo shi wannan daraja sallamawa ko mun shi ga Allah ko mun shi zuwa ga Allah yanda Allah ya yi da ni shine Maryam alaiha salam ko mun Maryam ko Maryam wanda take ta'adda ta dauki shi ta mai da al'amuran ta ga Allah tana ta'adda tana so Allah ya ba ta da namiji wanda zai zama to mai gwakwa ko ji sai Allah ya ba ta mace amma ta mai da al'amuran ga Allah matan nan kuma ta aje annabi ifa alaihi a ce ba mace kuke haka nan mace ce mai daraja mace ce mai daukaka saboda ni aka ba ku wata wannan ki ce Maryam saboda Allah ya san ya san misali da ita da dan nata Isa an ya rubo mace yawa kuma ana karatun ayoyi a cikin Alqur'ani lokacin da ta dauki ciki ba tare da mushi ba Jibril ko Allah ya aiko ya wata misali da ta'ayi Allah ya aiko shi ba ya ga mata da ta'ayi take cewa ya ne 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 ko kuma da haka kai so na da mun mutuwa ne kamun wannan wa kun tunani ya mutiya in da mun tuma tanta abu man cewa ta ayu ba tare da miji ba domin Allah ya nuna mun kudura shi cewa iya halitta ba na miji ba iya halitta mutum ba tare da uwa ba tare da uwa ba shine annabi Adam iya halitta mutum ba tare da uwa ba shine Hawwa iya halitta mutum ba tare da uwa ba shine annabi Isa dukkan Allah ya guda mana kuma wata ga Allah subhanahu wa ta'ala dan din da mutu annabi ne kuma aka sanya ana ambatun su hatta shi kiyama Allah ya ce wa annaha wa bunaha ayatan lil alamin muka sanya ta da ita da tunta aya ce ga duniya ga baki daya ne kai su wannan daraja
mun ta al'amuru su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Misali na ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya da yi malai babu kuwa babu kuwa babu wasu ƴan uwa wanda suke tare da shi ƴan uwan shi ba ko kan da sauransu, amma Allah ya ɗauki nauyin komai shi. Allah ya ce mana Allah ya ji duka ya ji mana a'awa ba Allah ya tabe ka malai ya rufa ma mutane su tsaye da kai ko wanda ya tsara ba Allah fa hada ya tabe ka ba a kan hanya ba ki shirye da kai. Allah ya ɗauki nauyin shi komai da komai daga ƙarshe ma Allah ya baki a dusir cewa walal akhiratu khairun laka min ad-dunya lahiran na ittahiya maka da duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi ya jibrce sun yada addinin musulunci sun yada alqur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya sako sun matsa mishi a makka hali ya kawar da shi da sahabbai suka koma madina aka yada musulunci aka yada musulunci a shekara ta shida daga hijira musulmi suka zo su yi umara kawai suka hada su suka mai da su wannan abun ya jiya musu haushi adadin musulmi a lokacin 1400 sun zo da umara ba da yaƙi ba aka mai da su suka yi aka hana su zuwa su shiga garin maka. Annabi ya ce shi ke da mu yanka daga nan gurin mu koma wannan abun ya yi farkin cici ga cikin zukatan mu ne amma ku ci sabo su saba saboda biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka yanka daga nan suka sallama al'amuran su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan shekaru bayan wannan shekara biyu sai ga musulmi sun zama 10,000 suka zo bude maganin maka gaba ɗaya suna 400 sun zo umara an hana su shekaru ɗaya biyu da suka koma su 10,000 suka zo suka ci garin maka ba tare da yaƙi ba. Me ya kawo musu wannan bai da al'amuransu da yadda Allah ya yi da mu haka sun sallama sun koma ga Allah. Annabi ya kashe kuma kan da suke kusa Ka'aba iya karanta wannan aya da yake cewa jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Gaskiya kawai yana sai ya taro shi saboda ƙarya da daman aburo shi wa shi ya yi wa mutumi babu wanda zai bai da al'amarin shi ga Allah ko mun shi kuma ga Allah sai Allah ya goda mai tunar duniya ya taga garje shi. Saboda haka in wani irin bakin ciki ya same ka Allah kun bi ka samu na alheri Allah ka mai da al'amarin ka ga Allah ka zukkuntu da zukkofi na salafu salih da annabawa Allah yadda suka zukkuntu yadda suka rayu suka samu falali suka samu lajiyayi a rayuwarsu. Hada wa sallu wa sallimu rahimani wa iyyakum sallu ala nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الأسرة المبشرين بالجنة وعن صحابة وعن الصحابة رسولك أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على بر والدينا أحياء وأمواتا. اللهم وفق الأحياء منهم ومدهم بالصحة والعافية وأمر أولادهم بطاعتك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل ديننا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وافعل بنا كما فعلت بالمؤمنين الأولين. اللهم أصلحنا وأصلح شبابنا وبناتنا يا رب العالمين ووفقهم في دينهم ودنياهم وأصلح بصلاحهم وتوفيقهم وأعيننا يا سميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا من للمتقين إماما. اللهم أدم الأمن والأمان على بلادنا وعلى سائر بلاد المسلمين. عباد الله اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.